Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, barkanmu da rana da fatan alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ubangiji ya damu da shi akasin haka Allah ya nesa ta mu da shi ya ƙara tsare mu da dukiyarmu. So yau dai kamar yadda kuka sani bidiyo ne dai akan wani abu da dan yi fasting, mutane da yawa suna dan tambaya na akan ya za su yi, ba san yadda za su yi ba ne. So shine nake ba da haƙuri, kuma sakamakon gaskiya na dan yi busy ne shi sa, amma yanzu wannan bidiyon insha Allah ina ganin duk wanda ya fahimta ya kalla zai dan fahimci daidai gwargwado. Abinda za ka yi anan shine misali bayan ka shiga cikin link din kamar yadda kuke kallo, zai baka damar da za ka yi registration. So akwai inda yake mutane suke tambaya na kamar nan farko enter account, abinda suke nufi ka sa number wayanka ne a wurin, sannan sai password ige confirm ba, sannan za ka zo ka sa real name ɗinka, sai nationality ɗinka idan Najeriya ne ka san Niger ne ko tukuwai ka rubuta. So bayan ka zo nan sai ka koma ka je ka yi login. Misali kamar yanzu already ina da account a ciki, so zan zo in sign in haka. Idan ka shige shi zai baka dashboard ɗinka, ka ga abin da zai nuna maka. A mighty world filled with innovation, no trust crisis between people. So currency update da hourly kamar da yanzu abin da za ka fara yi anan shine bayan ka shigo ga daily check-in na za ka zo ka shige shi, za ka ji saboda already na riga na yi nawa, su shikenan sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. So kai ma ina fatan za ka je ka sanin abu na biyu, idan ka shigo za ka je ka band account ɗinka. A gurin band ɗin za ka je ka ɗauko USDT wallet ɗinka ne ko a Binance, duk inda kake gani dai sun baka daidai option guda uku ne, ma'ana network guda uku, ko TRC20 ko ERC20 ko Omni blockchain. So duk wanda ka ɗauko za ka je ka amfani shi kai band ɗin shi, idan ya yi zai nuna ma already bind. So bayan abu na uku shine inda za ka shiga ka shiga personality, saboda inda za ka je ka ɗan gyaggyara bayananka a wuraren kenan insha Allah. Bayan ka shiga personality kamar da kuke kallo nan ban sa komai ba, wannan shine abin da account ɗina yake ciki. So abin da za ka yi shine anan bayan ka shigo za ka je ka shiga account security, ko kuma bayan account ɗin nan kamar da muku magana bayan mutum ya riga yi. So anan wurin zai ga 8.80, anan wurin zai ga 8.80, my asset ma zai ga 8.80. So bayan ka gan shi za ka zo ka shiga wurin trade. Idan ka shiga cikin trade kamar da kuke kallo, yawa yana so kuma mutum ya lura da gan shi an nabi BIP0 ne a nan wurin. So idan ka shiga wurin trade kun gan shi nan abin suna da platform kala-kala ne, sannan kowanne akwai to percentage da suka fitar. Ga sanan ina ga sun kuce 10 da a tikace kawai misali. So kowanne ya danganta ne gaskiya kamar da nake mana magana. Na farko shine gashi nan project name 8.8 USD pre-trial, total interest 14%. After 1 hour you will get 10.3 USDT one time only. Ma'ana kullun zaka shiga ne, kullun su ɗaya zaka yi shi. Idan kai ka riga ka gama da ranar sai kuma Allah ya kai mu washe gari. Sannan idan ka shiga kai clicking akai kamar yadda nake mana magana shine misali tunda already na riga na yana, idan ka shigo nan wurin ko zaka clicking akan shi, kuma ina ka taba akan under free trial din nan zai bude maka. Me ne kuke kallon shi aka sai ka zo ka koma can ƙasa. Ina koma can ƙasa kawai sai ci investing. Kamar da nake so mu lura shine minimum investment anan shine $8.80, maximum shine under free trial kenan. Sai ka zo ka shiga invest now. Ba ka clicking invest now shine zaka zo ka rubuta amount din 8.80, sai ka sa password ɗinka kana zuna ka da invest. So after 1 hour abin ka sai dawo. Bayan ya dawo sai ka koma shikenan sai ka fita. So wannan project wannan na farko kenan, sannan minimum withdraw da maximum withdraw $30 ne. Sannan za ka zo kai investing kamar da muke muku magana, shi ma an tsawon awa gashi na kuna kallo. Beginner project 20 interest, total interest rate shine 20%. After that we get 60 limit ons. So abin da suke magana shine investment za ka zo ka sa $50 za ka invest. Sannan project sannan yana 36.85% na adadin mutanen da suka yi joining akai ke. Sannan sai wannan na biyu ne wanda minimum za ka zo ka sa investing $50 a day 1 after 1 hours zai koma. So abinda za ka yi kun gan shi project abin nan yana $8.35 shi ma. Sannan sai na uku ga shi nan under KuCoin a shi nan 3.50 daily life ba shi ma dai ga shi nan $100 shi kuma. So kowanne ka je misali yanzu sai in je in shiga wannan beginner din nan.
kun gan shi ko each dividend ga shi duk ana kullum kana da $10, so kun gan shi ma za ka zo kai danna invest now minimum ga shi 50 maximum 50 ba zai ka zo ka ce za ka sa 60 ko na abu ba zai ba. So wannan shine tsarin da za ka yi kullum kawai sau daya shi kenan. Idan kana so ka je ka samu da farar link ɗinka yana nan a dashboard ɗinka kana duba za ka ga investment. sannan mu lura da kyau nan wurin mu ga A mighty world filled with innovation. No trust. wannan shi kenan kawai abin da za ka dinga yi ba wani abin nan ba. A mighty world filled with innovation. shi ma da za ku gan shi a wurin shi kenan ina gabe da wahala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.